Ya mun baba. Ai kana burge ni na ji ka ce ya mu baban nan. Amma wai shin da gaske ne baka cin tuwon masara? Tuwon masara. Tuwon masara. Tuwon da ɓata ciki yake. Amma aka ce min a abinci ba abin da ka fi so irin tuwo. Ƙarya ne. To ko za ka iya gaya mana kalan abincin da kake ci? Shawarma, su kebab. Su ne kalan abincin da kake ci? A'a, me zan gani kai da ka ce tuwon masara yana ɓata ciki? A'a ba haka bane. Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Kamar ya. Ya mun baba, na ji an ce ka siya wayan da duk ƙasan nan ba mai irinta. Wa ya gaya maka? Abokinka ne ya gaya mun ko ba haka gaya mun ba? Haka ne. To ya mun baba in ba za ka damu ba muna so mu ga kalan wayan da ka siya din. Wannan ita ce wayan da ka siya din? Ai karaman waya ce wannan wayan ko 1000 ba za ta yi ba ai. Kamar ya. Na ganta karaman waya ce wannan ai ko Facebook da Instagram ba za ta yi ba. Ai da ita nake yin WhatsApp. Da wannan din? Da shi kuma nake yin Twitter. Da wannan din? Wannan da kake ganin ta. Ƙarya kake. To ko za ka gaya mana sunan wayan yadda mutane za su gane cewa lallai babban waya ce. Wannan ita ce Apple 20 Plus. Wallahi ƙarya yake yi. Da kuma waye ne ya tambaye ka dallaye ma mutane shiru. Na yi shiru. A'a, kai kuma waye ka shigo ko sallama babu? Ok, akwai abin da za ka faɗa kenan. To kafin ka faɗa muna so ka gaya mana sunanka. Ya sunanka? Sunanka na tambaye ka gaya mana ko ba ka da suna ne ya sunanka? To shikenan tunda ba za ka gaya mana sunanka ba abinda za ka faɗa ɗin ba ma so ka faɗa. Sai na faɗa wallahi dole ne yau in faɗa. Dole? Dole baka ce? To ai kuwa in dai ba za ka gaya mana sunanka ba baka yi saka faɗa abinda kake so ka faɗa ba. Tabbi jan. Ina ɗan sholi. Ɗan sholi ina da wata tambaya da nake so zan yi maka. Na yadda mutane da dama suna kallon bidiyon ka a YouTube kana shaye-shaye suna ma kallon ɗan iska. Na shiga haulayi. A'a ba kuka za ka yi ba abin da ya kamata yanzu dama ce da ya kamata ka gaya wa mutane masu ma kallon ɗan iska ɗan shaye-shaye. Shin a zahiri haka kake koko a kyamara ne kawai kake haka? Ni wawa ɗan iska bane. Ka ce mene ban ji ba? Ni wawa ɗan iska bane. To jama'a kun dai ji abin da ɗan sholi ya ce shi ba ɗan iska bane. A kyamara ne kawai yake ɗan iska ɗan shaye-shaye. Ɗan sholi ko ba haka bane? Haka ne. Danna lakin sannan ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.